ku ci gaba da sauraron mu don muna gab da sakinsa. Za ta iya yiwuwa ko a wannan satin ko a wani na gaba ko dai a wani wancan don har yanzu muna ɗan zuwa aikinsa ne ba mu ƙarasa ba, kuma kun san ana fita aiki sannan gashi a zo a yi editing da waye dai ana ɗan samun matsala. To kun san kuma yanzu yanayin aikin sai a hankali. To ku ci gaba dai da sauraron mu, ku ci gaba da bibiyar mu. Ni ce taku har kullum mai suna Khadija Ilyasu Ibrahim. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin channel din mu mai suna Kadi Hausa TV. Na gode, sai kun zo. I love you. Na muna tare da D editan mu, amma kan fada ko ba haka ba Aisha, a cikin series mai suna Sarkin Noma Magajin Gari. Ni dai suna na Sauban Amfara, amma na fito a rol ɗin Kyaure. Watakan Amir. Yawa sunan dai mai dan hankali Amir dai. So ni kuma suna na Khadija Ilyasu Ibrahim, wacce ku sani da Kadi Gobe. Na fito a cikin shirin Sarkin Noma Magaji, na fito a Aisha. To yau kai. Ni kuma na fito a Alhazai. Ai ga Alhaji ne fito. Wallahi sai gaji.